It says on the bit is specified. Kai, waye ma ba wanke hannu ba? Zirai wannan fa ana hanguna wallahi, kaga ma waye han mantuwa tun kafin ma in tsufa. Ka, tsofaffi ne suke mantuwa amma ni kai. Can yi ne ko nan kuma? Na zan yi ne a ciki. Na zan yi ne Allah ya ban sa'a akan wani. Kai, mun Allah ya ban sa'a. Yayi. Miliyan uku banza akan miliyan uku sai na zo. Ku duba durowa ku ɗauka ga su nan kawai. Me zan yi da wata miliyan uku? Miliyan uku banza ku. Gashi magariba ake kira. Gashi kuma yamma tai. Bara mu duba mu ga me da ta samu. Hey, hey, stop there. Kai, kana ji ko? Ina ji. Kai ɗan nan ne? Ɗanan ne. To ina ne gidan su gaje? Gidan su gaje. Nan ne. Nan ne.